nawa ne, shi ma rarara nawa ne, amma ta wani bangaren ka saki layi. Don haka duk wakar da kai ka kai ta hukumar tace fina-finai ta tace. Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni Dauda Adamu Kahutun rarara yau ne na zo hukumar Censorship Board aka tantance ni kuma alhamdulillah an mun tambayoyi kuma na amsa waɗanda na sani waɗanda ban sani ba an sanar da ni. Labari da ɗumi-ɗuminsa, Dauda Kahutu rarara shahararren mawaƙin nan na jam'iyyar APC ya karɓa kiran gwamnatin jihar Kano kan cewar da ta yi wajibi ne ya rinka rijistar waƙoƙinsa kafin ya sake su. A halin yanzu Dauda Kahutu rarara ya je ya rijista a ƙarƙashin shugabancin gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje. Da wannan labari da wasu labaruka za su zo muku a wannan tashar tamu mai suna Fitilar Kaniyu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu mai suna Fitilar Kaniyu to ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don cigaba da kasancewa tare da mu. A labarinmu na yau za ku yi cewa Dauda Kahutu rarara ya rijista da hukumar tace fina-finai ko kuma tace waƙoƙi ta jihar Kano wadda gwamnatin jihar Kano ta tilasta Dauda Kahutu rarara cewa to ba zai ci gaba da yin waƙoƙinsa ba, dole sai ya hulɗa da ita ta hanyar da zai kai mata waka ta rinka tantancewa kafin ya fitar da ita. Wannan umarnin da ya biyo bayan lokacin da Abdullahi Umar Ganduje da kuma shi Dauda Kahutu rarara suka samu sabani har suka fara faɗa a tsakaninsu. Abdullahi Umar Ganduje kuma gwamnan jihar Kano yana amfani da wuraren tarurrukan siyasa don suka Dauda Kahutu rarara, shi kuwa Dauda Kahutu rarara yana amfani da sababbin waƙoƙinsa don suka Abdullahi Umar Ganduje. Wannan abin ne yawa Abdullahi Umar Ganduje kuma gwamnan jihar Kano zafi, inda har ya kirkiro doka cewa to wajibi ne idan Dauda Kahutu rarara zai yi waka to dole ya kasance ya kai ta an tace ta kafin ya sake ta. Ya aika wannan sakon ne ta bakin Mustapha na Baruska mai bada shawara na musamman gare shi, inda Mustapha na Baruska ya fito fili yawa Dauda Kahutu rarara bayani. Ga kaɗan daga cikin bayanin Mustapha na Baruska wanda ya gabata a baya. Don haka duk wakar da kai ka kai ta hukumar tace fina-finai ta tace. In ka ƙi ka kai to kuma za ka jawa shi wannan shugaban. Dalilin wannan bayani da Dauda Kahutu rarara ya nuna ma gwamnatin jihar Kano cewa shi mai biyar umarni ne kuma mai biyar doka ne, inda Dauda Kahutu rarara yawa sabuwar dokar gwamnatin jihar Kano ladabi, inda ya je aka tantance shi kuma ya tabbatar da ya rijista. Yanzu haka dai Dauda Kahutu rarara duk wakar da zai yi to sai ya kai ta hukumar Sanso, wannan hukumar ta gwamnatin jihar Kano ta tantance ta. Yanzu dai magana ta kare domin kuwa Dauda Kahutu rarara ya riga ya rijista a gwamnatance akan cewa shi mawaki ne. Zamu kawo muna ɗauki da rahoto ko kuma sakon murya na Dauda Kahutu rarara, kuma nan gaba kaɗan za mu saka muku a cikin wannan bidiyo. Ku ci gaba da bibiyan mu dai a wannan tashar tamu domin ci gaba da samun sahihan labarai na musamman. Dauda Kahutu rarara dai ya ce shi ba zai yi jayayya da hukuma ba kuma shi bai fi karfin hukuma ba, shine ma dalilin da yasa Dauda Kahutu rarara ya garzaya ya rijista. A halin yanzu dai Dauda Kahutu rarara halattaccen mawaki ne a cikin jihar Kano, domin kuwa duk wata doka da gwamnatin jihar Kano ta nemi ta kagama masa lalle ya aminta ya kuma yi ta. A halin yanzu dai Dauda Kahutu rarara ya cika dukkanin ka'idodin da gwamnatin jihar Kano ta umarci cewa dukkanin wani mawaki da dan fim sai ya cika su. Daman dai wayannan matsalolin suna biyowa bayani sabanin da aka samu tsakanin Dauda Kahutu rarara da Abdullahi Umar Ganduje, inda Dauda Kahutu rarara ke goyon bayan gwamnatin Dauda Kahutu rarara ke goyon bayan fatin jam'iyyar ADP da kuma dan takarar gwamnati na karkashin tutar jam'iyyar ADP da kuma wasu 'yan takarar 'yan majalisu waɗanda suka fito daga masana'antar Kaniwood wanda Dauda Kahutu rarara ke goyon bayan su. Yanzu dai ga kaɗan daga cikin audiyon Dauda Kahutu rarara ko kuma sakon murya wanda ya yi kan tabbata ma al'umma cewa lalle shi ya yi rijista kuma ya aminta da dukkanin dokokin da gwamnatin jihar Kano ta saka. Yau ne na zo hukumar Censorship Board aka tantance ni kuma alhamdulillah an mun tambayoyi kuma na amsa waɗanda na sani waɗanda ban sani ba an sanar da ni kuma ina kiran mutane da mai wa. To madalla, wannan dai muryar Dauda Kahutu rarara ce inda yake tabbata ma al'umma cewa lalle a halin yanzu ya riga ya yi rijista kuma yana kira ga duk wani mawaki ko kuma dan fim da ta yi rijista. Wannan dokokin da ba su taɓa bata ma Dauda Kahutu rarara rayuwa ba, inda yake faɗa da gwamnan jihar Kano kuma kullum ana saka masa sabuwar doka yana biyayya gare ta. To madalla, ƙarshen wannan rahoton kenan. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar ta mai suna Fitilar Kaniyu to ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don ci gaba da samun labaranmu cikin lokaci. Mun gode.